na babu laifin komai sa kaiya nake nema abun Allahu sarki na. Me yayi muku ne kuke bin sa babu laifin komai sa kaiya yake nema abun Allahu sarki. Rayuwar duniya sai hakuri kar ku yi manta, idan da mu yau ake musancewa gobe ba mu. Allahu sarki kai ne mai biyan duk bukatuna, kai ne kake yin sakayya a cikin dare rana. In har na yau kunci kai ne kake share kukana, ga wasu na bi na burin su ne su ga bayana. Allahu kai ne kake da daman da zaka kare sharri.